wai ya dawo ne shi ne kawai zai kwanta nan wurin yana bacci zai ga abin da zan mai na rantsi da girman Qur'ani bari in dawo zai ga abin da zan mai Baba dan Allah ka guri baba wallahi ina son baban kwanta ne nan dan Allah baba ka guri wallahi nace a me kake ina ga nace me kake yi kana so kwanta a gefe na ya guri dan Allah baba dan kana daddane ne baba dan Allah ka guri wallahi kana so kwanta baba dan me kake bana zo wallahi baba ka guri Wato ainihin ku subscribe sannan ku danna wannan wato ainihin ƙararrawa ta yadda za ku samu sanarwa ta musamman.